Mama! Na'am, menene? Zaɓin raina, wannan shahararren shiri ne wanda ba a taɓa kawo muku irinsa ba a duniyar Hausa da suna zaɓin raina. Kamar ya fara irga kwanakin ƙarshen rayuwarsa ne. Idan ya ji Darakta Abdul Jalal Sarkin Yakin Alinu, Assistant Director, Vice Producer, duk duniya kuma wayannan ba san su take ba, Lado kuma take so, kuma shine matsiyacin ciki. Ni nace maka zan yi soyayya da kai. Ko mazan duniya sun kare ba zan taɓa yin soyayya da kai ba. Allah ya kiyaye dan shaye-shaye irin ka. Kun gane ko gare ni gabaki dai bacci yake yiwa a wajena. Sai fara ce tana dan zaɓin raina, wannan shahararren shiri mai suna zaɓin raina. Kowa ya san ka ne. Muddin muka tafi tare, na rantse da Allah. Zaɓin raina. Kar kuma a zo sai an yi harkan nan an gama. Ka gode. Ka taho da yarinya daga cikin kauye cikin birni, kuma a gani na. Mota da tarihi. Mota kuma mai motan ya suna da gudu ba kowa a wajen. Shi ne ce ta rai. Dole ce ta sa ni na biyo ta. Saboda karamin yarinyar nan ba ya ce za a biyo ta na jirgin ta. Ka san fa ina son ka. Zaɓin raina. Kawai iyayenki ƴan nan. gaisuwa ta mutunci da abubuwa na tashi na alheri ko na farin ciki ko na bakin ciki, to ya zama to ce kullu ku dinga yin sa. In na fahimci layin da kake so a hau. To daga ina kike tunda baki san sunanki ba? Zaɓin raina. Ni kuma. Haka kawai ki jajibo shi daga ganin bako. Kaga dan tafiya ya dawo. Na dawo ba. Magaji. Amma tafiyar da zamu ba tare za mu tafi da kai ba. Baki ne suka zo. Ko sai muka ganka tsilin. A masha Allah ta sani da su. Yanzu ki da tashi a bayansa kila ko bom ne. Yanzu ya tashi da mu ba yadda ba. Menene tsakanin ki da ke da shi? Zaɓin raina. Ina ganin laifin su ne. Wai suna da rashin kunya, she kai ne suka. Iran kai da yana da abin yi zan ya zuba. Kai! Mu ba mu da abin yi ne? Dan ku faɗi ubaka. Na ce ba mu da abin yi ne. Za mu dinga kawo muku shi a shahararren YouTube ɗin namu mai suna Zaɓin Raina TV. Zaɓin Raina TV ku dai ku dinga subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Yarinya Za a sha sabon shirmo da zarar mun ɗora. Zaɓin Raina.